Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Yan uwa sun turo tambayoyi wanda ya ce assalamu alaikum, malam dangane da amsa kiran sallah a wannan zamanin akwai masallatai da yawa, sannan ga na'urar amsa kowa da ake amfani da ita wajen kiran sallah. To daga wannan ladanin ya kammala zaka ji wani ya fara. To a irin wannan yanayi kowanne sai ka amsa ko idan ka amsa ɗaya ya isar. Allah ya taimaki dokta, Allah ya yi wa hajiya rahma, amin. Wannan kware yana ɗaya daga cikin abubuwa waɗanda muke fama da shi a cikin al'ummar. Sauran garuruwa inda suke da tsari ba a irin wannan. Yanzu kamar kaga a ƙasar Saudiya lokaci ɗaya ake sa kiran sallah. Haka zalika irin ƙasar Turkiya ma za a ga kusan su ma lokaci ɗaya, da irin su ƙasashe dai da dama waɗanda ake bin wato tsarin kalanda lokaci ɗaya ake kiran sallah, musamman ma dai waɗansu ƙasashen da su ba su ma da ladan, sai dai kawai a sa rikoda da kiran sallah. To amma kamar namu kowane ladani da irin kiran sallah da lokacin da yake kiran sallah, sai ya bari wani in ya san ana ji tare lokaci ɗaya suke yi, sai ya bari sai ya gama nasa sannan sai shi kuma ya zo ya fara nasa. To in ka ce za ka rinka amsa kiran sallah, to ya za ka yi kenan? Dai sai sun gama, musamman irin a ƙarshen dare. A ƙarshen dare lokacin da wal mustaghfiruna bil ashar ana so a yi ta addu'a, ana ta istighfari. To in ka bi wannan sai dai kai ta amsa kiran sallah har as-salatu ta yi, don kowa zai zaɓi lokacin da yake kiran sallah ne. To a cikin wannan shine tambayarsa, yaya za ka yi? Wanda ya fara za ka yi ma ko kowanne sai ka yi masa? To zahirin hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idza sami'tumul mu'adhdhin, in kuka ji mai kiran sallah, kowanne mai kiran sallah ne, kowanne mai kiran sallah ne. To amma aka tsaya aka duba wato ruhin da ke ciki na kan cewar yanda kiran sallan yake a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, mai kiran sallan ɗaya ne. To haka idan mutum ya amsa kiran sallan ɗaya, dama ladan an rattaba shi ne akan amsa kiran sallah, za ka samu wannan. To sai kuma ka shagaltu da wani zikirin, amma ka zamanto cewar kowa idan zai yi sai ka je ka amsa kiran sallan nasa, to wannan hakika akwai mashakka a ciki, akwai mashakka a ciki. Wannan zai hana ka yin waɗansu azkar ko tilawa alqur'ani ko sallah da mutum yake, musamman a bisa ƙaunin waɗanda suke cewa in kana sallan nafila ka ji kiran sallah, a cikin sallar nafilan ma za ka amsa kiran sallah ɗin. To kaga an kai wannan sallar ba za ta yi ba, sai kai ta amsawa, kai ta amsawa, kai ta amsawa. To kaga ko wannan in aka tsaya aka duba akwai zahirin wato takallufi, matsa kai a cikin yin wannan. Saboda haka ina zuwa Malam Abubakar. Ban taɓa ganin far'i akan wannan ba. Ban ga far'i akan wannan ba daga maganan magabata ko ma maganan malaman zamanin nan wajen amsa wannan tambayar. La'alla wani lokaci abin da yasa suke amsa wannan tambayar saboda duba da kan cewa su babu wannan buƙatar, lokaci ɗaya ake kiran sallah da in ka amsa shikenan ba za ka sake jin wani kiran sallah ba. Musamman kuma duba da kan cewar kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah faɗa a cikin Al-Ikhtiyarat cewa akwai zikiri da zai zamanto mafdul ko ma baya ne, amma a lokacinsa shine yafi. Yanzu karatun alqur'ani shine afdalul dhikr. Yayin da mutum yake karatun alqur'ani sai ji ana kiran sallah, ka bar karatun alqur'anin ka amsa kiran sallah shine aula, tare da cewa shi kiran sallah mafdul ne, ko ma baya ne akan karatun alqur'ani, domin alqur'ani shine zikirin da yafi kowanne. Amma yayin da ake kiran sallah, amsa kiran sallar yafi bisa ka ce za ka yi tilawa alkur'ani, kamar yadda Sheikhul Islam ya ce a cikin al-ikhtiyarat ɗinsa. Don haka idan mutum ya ce zai ta yin amsa kiran sallan bayan ya riga ya yi na farko, to wannan akwai taklufa. Don haka ni a fahimta ta, mutum ya amsa kiran sallan na farko, wannan ya wadatar, ya samu falalar da ake nema. Na'am, Malam Abubakar. A kyale wannan. Kuma za ka bibiya ka kokiya ba tunda ba su kiran sallah ba, ko za ka wai wato in bai iya kiran sallah ba za ka bi kiran sallarsa ba?
sai ka saurara sai mai iyawa ya zo sannan ka bi nasa. Ai mai kiran sallah ne sai a koya masa, sai ka samu double lada, in yayi sai ka je ka same shi ka koya masa. Sannan wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya ji dan hajjiya, ya ba mu aljanna baki daya, amin. An bani rancen kuɗi na sayan fili ba a matsayin kadara ba, akan zan dinga biya a hankali. To lokacin zakata ta yi, shin zan fitar da kuɗin filin daga kuɗi na, ko kuma kuɗin ba za su shiga lissafin ba tunda gurin yana nan ba a gina ba kuma ba a siyar ba? To idan an baka idan filin da aka baka ka saya, ka saye shi ne domin kasuwanci, bi ma'ana ka saye shi da idan ka ajiye shi wani lokaci za ka fitar masa za ka sayar da shi a lokacin kimarsa ta tashi, to a lokacin nan za ka fitar masa da zakka ba har sai lokacin da ka sayar. In ka sayar sai ka fitar masa da zakka. Shi ma kuma in ka tashi fitar da zakkar, in akwai sauran bashin da ake binka akan wannan kuɗi da ka karɓa ka sai filin, kuma baka da wata kadara daban da za ka biya wannan bashin, to za ka rage wannan bashin daga cikin ƙimar kuɗin filin yayin da ka sayar da shi. Idan abin da ya saura ya kai nisabi sai ka fitar da zakkarsa. In kuma da ka karɓa bashi, ka karɓi bashi ne don dama harkar ka ce, kana sayan filaye kana sayarwa, fili sun zamanto kamar kayan tireda a wajenka, to a wannan karon lokacin zakka yayi za ka kimanta wato yadda za a sayar da wannan filin a kasuwa, ka haɗa shi tare da sauran kuɗaɗenka, ka rage basussukan da ake binka, daga ciki har da wannan bashin da ka karɓa ka sai filin. Idan dai baka da wata kadara da za ta iya biya maka wannan bashin, in ka rage, in abin da ya saura ya kai nisabi, sai ka fitar da zakka. Ina fata an fahimta. To sannan wanne ne zai fi min falala, da na biya wa mahaifiyata umra ko kuma ni na biya ma kaina? Ban taɓa zuwa ba, amma ita ta je, tana matuƙar son komawa. Allah ya saka maka da alkhairi. To ai umra a bisa mazhabar Malik, kuma wanda yake akanta ni nake fatawa da shi, umra sunna ce ba wajiba ba. To idan yin sunna ta umra ta zo ta ci karo da abinda zai faranta ma mahaifiya, kasancewar tana matukar son komawa, to kayi dan ka samu wannan faranta mata din, ka mayar da ita ta je ta sake umra, wannan shine aula bisa kai ka je kai umra. Duk da an ce la ithara fi ta'a, ba a fifita wani a cikin da'a, amma nan ai ba fifita mahaifiyarka kai a cikin da'a, ko fifita mahaifiya yayi a cikin da'a? A'a, fifita da'a kai akan da'a. Ka fifita da'ar faranta ma uwa akan kai ka je kai umra. Da'a faranta ma uwa ta zo a matsayi na biyu, tunda da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan afdalul a'mal, bayan imani da Allah yace birrul walidain, faranta ma iyaye. Bayan imani da Allah yace jihadun fi sabilillah, sannan birrul walidain, faranta ma iyaye. Saboda haka kage ya sanya shi a cikin daraja kololuwa, dan haka ni a fahimta ta, ka je ka sanya ta ta umra dan ta ji daɗi. Wannan shine yafi. Kuma za ka yi mamaki idan ka je ka kai ta ɗinnan ta umra, ka faranta mata, wataƙila sai ka samu buɗin da za ka yi ta umra yayin da kake so a rayuwarka. Akwai hira da aka yi da ɗan uwan Alhaji Ibrahim Biyu, wanda kowace muke sallah da shi a nan, Alhaji Madu Biyu, mahaifin su Arafa, akan kai mahaifiyarsa da ya haji, da aka tambaye shi me ya fi shi komai daɗi a rayuwarsa. Ya ce farkon samun hali da ya kai mahaifiyarsa kai aikin hajji, kafin ta dawo ya samu mota, ya ɗauke ta a mota ya kai ta gida a cikin wannan motar. Ba abin da yake faranta masa rai irin wannan. Tun daga nan kuma yake ta ganin buɗe a rayuwarsa.
saboda haka kada a yi wasa da sha'anin mahaifiya da mahaifa. Allah maɗaukakin sarki ya ji kan mahaifanmu baki. Wannan ya ce menene hukuncin idan ina da private laboratory ko pharmacy sai na yi yarjejeniya da doctors kan idan sun ga patient da yake buƙatar gwaji ko sayan magani su turo shi wajena, ni kuma zan dinga ba su wani abu a matsayin ladansu. Menene hukuncin wannan business ɗin? To, wannan gaskiya babu mutunci a cikin wannan. Ba mutunci a cikin wannan. Tunda su ba aikinsu ba ne, kuma suna aiki, albarkacin aikin ne patient suka zo musu. Ba zuwa suka je suka nemo patient ba. Inda zuwa suke su je su nemo patient, su ba likitoci bane a asibiti. Zuwa suke yi suna da ina da mai zuwa pharmacy, ina da mai zuwa laboratory, to wannan zaka iya ba su a matsayin aiki da suke maka. Amma wannan ai nau'i ne na ci da ceto. Mutum ne ya zo yana buƙatar wannan kuma akan gabar aikinka, sannan kuma ka yi amfani da wannan buƙatar tasa don ka samu wani abu. Aklu bi shafa'a ne wannan, ci da ceto ne. Saboda haka wannan ko kaɗan babu mutunci a ciki kuma bai dace ba. To wannan tambayar tana da tsawo. To wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani da tsawon rai mai amfani. Allah ya ji kan hajiya da namu iyayen baki ɗaya, amin. Ya ce ni ne nake neman aure amma abin ya ƙi yiwuwa. Wannan ita ce budurwata ta uku da na yi niyyar aura, amma kowace sai abu ya zo gab, manya sun shiga ciki, sai na ji gabana yana faɗuwa sosai, sannan na yi ta fama da irin wasu tunane-tunane marasa amfani. Daga ƙarshe kawai sai na ji bana son ta. Hakan sai na samu wani dalili da bai kai ya kawo ba, kawai sai na ce bana son ta. Malam yanzu na samu wata, gobe za a kai min kuɗi, amma wallahi yau sati 4 kenan kullun raina ba daɗi, sai faɗuwar gaba nake yi da munanan tunane-tunane marasa hujja. Malam wallahi ita ma ji nake kamar na ce na fasa, saboda tashin hankalin da nake ji. Malam ina cikin damuwa sosai, ina neman addu'ar ku da shawara. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya baka, Allah madaukakin sarki ya taimake ka. Allah ya taimake ka akan kanka, ya taimake ka akan sharrin dukkan abin da ake maka, da kuma dukkan wani abu na tasirin shaidan da shaidanu a kanka. Amma shawara ta gare ka, yayin da ka zo za ka nemi aure, in ka riga kai istikhara, kai azama, Allah ya ce fa idza azamta fatawakkal ala Allah. In kai azama ka dogara ga Allah. Duk tunanin da za su zo maka ka ije su. Duk tunanin da za su zo maka ka ije su. Kada ka bi wannan, ba tunani bane, waswasi ne da shaidanu suke maka. Ka ije su, sannan ka yawaita neman taimakon Allah. Ka yawaita neman taimakon Allah. Kuma muna nema maka taimakon Allah, Allah ya taimake ka. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka ji kan magabatanmu, Allah marasa lafiyarmu Allah ka ba su lafiya, ko wanda suka nemi musu addu'a Allah ka ba su lafiya. Ɗan uwanmu Malam Nafi'u Baba Ahmed, Allah muna roƙonka Allah ka ba shi lafiya, Allah ka inganta masa lafiya. Akwai ɗan uwanmu shugaban Jami'ar Bayero wanda yake kan barin gabar aiki domin wani zai karɓa daga gare shi, muna roƙonka Allah ka sa ya rabu da dukkan ma'aikata lafiya, Allah ka raba shi da aikin lafiya, Allah ka sanya abin da ya zamanto a mizanin kyawawan ayyukansa. Abubuwan da ya na kurakurai Allah ka yafe masa, abubuwan da ya na alkhairi Allah ka rubanya masa lada, Allah ka sa ya gama lafiya. Akwai waɗanda suke neman addu'a akan bukatunsu, muna roƙonka Allah ka biya musu. Masu neman haihuwa, akwai ƴan uwanmu masu neman haihuwa da suke mana wasiya ne musu addu'a, Allah ka ba su zuriya tayyiba, Allah ka ba su zuriya tayyiba. Akwai wanda suka sayi kaya har yanzu ba a saya ba, muna roƙonka Allah madaukakin sarki ka buɗa musu kofofin falalarka, Allah ka sayar musu da su, Allah ka buɗa musu falalarka. Ƴan uwanmu na Gaza, muna roƙonka Allah ka kawo musu ɗauki, Allah ka kare su da kariyarka, Allah ka ba su nasara akan abokan
abokan gaban su. Wannan ƙasa ta mu Allah ka zaunar da ita lafiya, Allah ka ba mu aminci da kwanciyar hankali, Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka shirya da shugabannin wannan ƙasa ya zuwa ga alkhairi, Allah ka shirya da su ya zuwa ga abin da zai gyara wannan ƙasa ta mu, ya gyara halin bayanka. Allah abin da ake ciki na tsananin talauci Allah ka yaye mana, tsadar taki da ake fuskantar sa muna roƙonka Allah ka karya tsadar ta, Allah ka yassare ma manoma samun taki mai rahusa. Allah muna roƙonka ka sanya mana alkhairi a cikin rayuwarmu, ka sanya mana alkhairi a cikin iyalanmu, ka sanya mana alkhairi a cikin iliminmu, ka sanya mana alkhairi a cikin ayyukanmu, ka sanya mana alheri da albarka a cikin zurriyarmu. Allah ka ji kan iyayenmu da malamanmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi